Yawwa Mr. Kojo, yau ne zan baka kuɗi domin ka je ka siyo mana bil ɗin wuta saboda ka azo a yanke mana wuta a gidajenmu. Saboda ka san yadda ake matsalan wutan nan, ina so da wasu 'yan mintuna. Kai ku tsaya ka ku yanke mana wuta, na biya kuɗin bil, na biya bil ɗin wuta na fa. Yawwa Mr. Kojo, ina katinmu na biyan kuɗin wuta? Ina suke? Ku zo ga Mr. Kojo nan. Yawwa na gode Allah Mr. Kojo, so ina katinmu da muka baka, ina kuɗinmu da muka baka ka wani katinmu. Wallahi oga hanya da tahowa aka samu matsala, wasu mutane 'yan caca suka ce dole sai na yi wasan canke. A lokacin da na shiga kasuwar ina cikin tafiya sai na ga wasu na wasan gyam, ga su nan suna wasan gyam, wasan ya canke ne kawai sai na canka, ina canka. Kai in dai ba da kai ake na mu kare ƙara cankan mana, in dai ba da kai ake ƙara samu na ga in baka wallahi sai mun kashe ka mun jefar da kai. Oga ina son yi amma dai gaskiya kuɗin nefa ne a hannuna, amma da Allah ku yi haƙuri ku ranta mun domin in na canka sai in baku bayan na ci kuɗin, sai in baku a nan zan haɗa muku kuɗin ku duk gaba ɗaya sai in haɗa mu baku oga ina son da ku ai ba zan sha wahala ba oga yawwa oga ana yi yawwa na tsakiya ne oga. Ba sai kun tafa ba gayu, ai dama ni dan sa'a ne. Oke wato tun da na canka ga kuɗi na nan, ga kuɗi na ma dole ma sai na sa kuɗin neman ma dole sai na canka bar guga kuma sai na ci, dole sai na ci dama yanzu tun da na bada kuɗi na ko. To dalla malam mu je a fara dangucin warka, dalla mu je ka fara damincin warka, dole ne yanzu sai na ci mu je. To wuro sai yanzu ai sai ka hakura tun da ka bada kuɗi ko sai ka jira al'ada ka baka ringa zagin budan uban babanka. Yanzu za ka iya jira ko sai ka jira. To yanzu a fara ga nan ka gani na tsakiya ko yawwa mu. Ba ma sai ka na tsakiya ne na tsakiya. Wayo Allah na. Wayo don Allah ku taimaka ku cece ni wayo. Ku tsaya kai. Ya haka? Ya kuma ba wani ɗan subscriber za a yi. Hawa ku yi haƙuri Allah ya yi subscribing da ku. Sannan bayan kun danna ga ƙararrawa nan sai ku danna shi ma da Allah domin samun sabbin shirye-shiryen da za mu ɗora. Saboda kun samu ma fa ni ma ba kusan daga cikin celebrity ba. Kai amma dai mutane na da Allah ku yi mana shi ku yi haƙuri fa. Na gode masu yana.